kin san me masoyiya? A'a. Akan san ki hawo ta jarumta nake. Allah. A kware kuwa sosai ma. Ganin ki duk abin da kika taro zan iya tare miki. Ai na san na so rai a kware ku ai jarumi ne. Jarumi ne nan. Ke, mu tafi kawai ba. Mu je Allah mu duk abin da yazo ki kira ni kawai tare. Ko ma ne wannan? Mahaukaci. Ga wani mahaukaci. Ka rayuwa ta mahaukaci. Ka biye shi kunce zakaci. Ka zamo kamar shi kwatankwaci. Ai mahaukaci. Mahaukaci. Baby, amma ba abin da ya same ki ko? Ban sani ba. Ba ka ta saba ne ba ne kuma abin da za ka iya. A'a, ba haka bane tafiya ne ta go kayan da ita ma ku ai ta baya tawo. Ta baya tawo inda kika bane zan kira shi. Ba wani da karya banza kawai sai ku dinga mutane